ana yawan tambaya yaya ake wankan janaba. Wannan bayanin da na yi, wannan abubuwan da na irgo shine wankan janaba. Na farko mun ce mutum zai yi niyya ko? Na biyu zai yi bismillah, ce bismillah. Na uku zai yi tsarki ko ya wanke inda najasar ko janabar ta taba. Ya wanke hannunsa ko? Zai wanke hannayensa na fa kafin ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwala. Sannan sai ya wanke najasar. Bayan ya wanke najasar to kar ya ci gaba da ɗiban ruwa wa ma lawwathahu din kenan, saboda abinda hannun ya taba na kasanta. Kaji wannan? To sai ya zo ya wanke kansa kullutun gaba daya sau uku. Na biyar sai ya raba jikinsa gida biyu. Ko da na yi magana alwala ko? Sai alwala zai yi alwala kafin ya wanke kansa sau uku. Na biyar kenan. Sannan sai ya wanke kullutun kan. Na shida sai kuma ya raba bangaren damansa ya wanke. Na bakwai sai bangaren hagunsa ya wanke. Na takwas sai kuma ya koma gefe sai ya wanke kafafuwansa. Na tara kenan. In kai waɗannan duk abin da ake bukata a shari'a na wanka kai. Wannan idan kana da lokaci kana so ka bi abin dalla-dalla kenan. Idan kuma kana so ka yi sifatul ijza, sifar wanda idan kai ya wadatar, watakila kana sauri, watakila sallah ta kubuce maka, watakila kaza, to abin da za ka yi kawai ruwanka a bokiti ko ruwanka a buta kawai ka watsa da bayan ka yi tsarki kenan. Wannan kawai ka yi tsarki ka cire wajen najasar ka kawar da ita, sai kawai ka watsa ruwa tun daga kanka kawai ya yiwo ƙasa, ka diddirza ko ina da ko ina. Ba maganar raba jiki gida biyu, ba maganar wanke kai sau uku, kawai ka zuba masa ruwa ka ta dirza jikin ga gaba ɗaya sai ka tabbatar ko ina ya taɓa. Abinda ake bukata kar ka kuskura ka fita daga wankan nan akwai wurin da baka wanke ba. To wannan sifatul ijza, in kai haka ya halatta. Kun ga sifa ne guda biyu kenan ko? Allah sa kuna gane. To malam anan yace yabda